Wannan ba za ta cutar da ni, ‘yan uwana yanzu ya zane shi sanadi na so bai kaɗan so ne bayan cikin zuciya. Shi sanadi na so bai kaɗan sai ba ta san iya tafi da ni dan Allah gare ni ki lamuni har da ki bar ni in sha wuya. Cikin masoyi kisa da ni sannan a sanni mai zamani har wadarin ya zamba ni in zama na ki zinariya. Arina babu tamkar yake wurina in kasance da ke ni in ba ina ji da ke soyayyar ki tana zuciya. Kuma ni har yanzu ban ganki ba, ya ki taho ki zo sahiba, kin bar ni cikin fargaba ba na zuwa cikin zuciya. Gani a sabon yanayi ciwon so ya saka laulayi, wai wani yanzu ya zagaye in ki gaba ni zan sha wuya. Ki nake bidar tallafi ina so ban da cin zarafi kirge alƙawari zahiri kai da kibi ya san zuciya. Yan mata so kiyo agaji rashin ki ya saka na gaji zan so maganar kibi da ki na ranki gidan zinariya. Sauni ya saka nake garyaki ina zance ina nazari hakan sai in yi bashin jiri zuciyata na ta hauragiya. Daga zaki zamo sunar ajali domin kirgar gaban hankali garin kuka na koko mani da lambarki ba ta tafiya. Garin tsiɗiyar nake so na je soyayya ta yi min an gije gaje ne a akokar na je shawara na ke biɗa masoya. Shi sanadi na so bai kaɗan so ne sai